الأكبر مولانا الشيخ أحمد أبو الفي عندنا نجد الحاج العبد الإلهي بدر الوحي أمة الإسلام أمة خير العنان أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم أقدم لك تهية من عند الله مباركة نفيسة التي مبدأ السلام ووسطها رحمة وآخرها بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فيا عبد الله هذا صلصلة كما يجي النبي محمد صلى الله عليه وسلم نيما يدا أبو شيخ التجاني نيما يدا أبو شيخ إبراهيم نيما يدا أبو مولى شيخ عبد الله أحمد ميكانو نيما يدا أبو حليفة شيخ أحمد أبو الفيدي تو إنا ميكا غيسوا تازوا غيان أوا مسلمي مسمى من يمن يشيح النيبة جمي ونسوك في تونن دون سنونا متنجنسو دون سنونا مرننسو su nuna isa su nuna godiyarsu zuwa ga Allah madaukakin sarki shi sha'anin maulana shi Abdullahi Ahmad mai Kano ba kowa zai zo ba in ka zo ba kira ka ba ka fita saboda shi in ka ga kanka ciki kuma to kiranka aka yi ba don kai bane ba ka da ikon kanka maulana shi Ibrahim yake alwala al'abdu kal kalami shi ba waje kamar alkalami ne inda kaga da maka zo ya shi shi maulana shi Abdullahi mai Kano jagora shi hakkan ne ya zo ne ya kira mutane Allah ya bashi adadin mutane da za su bi shi ga wucewa bai rike wa cap cap motar sa ya cika ba zo ba fili haka abu yake ko ka zo ma shede ka hankan ka hankan ma ka gaji ka fadi kowa da sitin sa an zana rufi mu zama matattaran shinshiya adore sadaya in aka zama rasin shiya Allah sa ku taru za ku iya ba za ku iya karya shi ba wani latifo zai mutu sai ya tsara yaran sa yace zai muku na shiya ni na shiya ta guntu kawai sai yace ku kawo sun shiya sai aka kawo sai ya doki ya ba yaran ku tar kuma ku kakkama ku kari din gare su kama suna ta yi ba karyawa yake to bari ga ya muku she ya fitta shin ke ga a cikin sai yake karbi ku karya sai shin da za su karya shin suka same shi ya zama suke duk duke duke da halabe halabe da share share da ake mana a karan ka to mu da kanmu muka kago da mun zan wa matattarin shishiya madaurin sa daya Allah sa ba mutum ba mala'ika wallahi ka zo ka bar mu lafiya amma hulu ya yi zama yiwa saboda sai mu magance wannan dai muka magance Allah sa atomic bomb ya zo wallahi mun da su lafiya sai sai amma in ba mu magance kanmu ba to mu yi wa kanmu kariya nashin qur'ani ne ka gani kashe ya ce wa tafsalu wata sabari uku ka gani ko kan ku yi tsoro in kuka yi tsoro wani abu ya zo ya doki karfin ku da murku ba za ku samu karfi ku ya haka makiyan ku ba wani mutum a karan da wallahi bai isa ba amma an gamo da kanmu mu ke fito da asirin kanmu muna gaya wa makiya shi ya sa suka samo gida ɗan baka bude kofan kawo mutum bai shiga mu muka bude kofanmu shi makiya suka shigo saboda shi mu mu yaji kanmu muka yaji kanmu to billahi allazi la ilaha illa huwa ba mutum ba Allah sa mala'ikar jibrilu min kalilu azrafilu azrailu in sun sauko sun bar mana lafiya barka sha Allah mai Kano saboda shi da tijon mu Sheikh Isma'il ko Sulaiman Jallabo ne abun da yake son kuma mai hadin kai mu barkace nake sarki mai masauni yace ya isa mu bar haka ya isa abun da ke cinye mata su Abdullahi mai Kano shi ke cinye mata su ma suna fama da tasu mu kuma muna dan ta kokari da ramu duka mu kiwo guda ne kiwo kuma ba mu yi hankali ba kansa ne babu magani ba sai dai doctor yake maka ka samu lafiya kamin ka gane ka shiga kabari to mu yaje kanmu
saboda shi Allah ya karba Allah ya saka wa malumman mu da alhairi ga malami na Sheikh Ibrahim mai zango gaba daya ya samu fitowa ga dattijo mai albarka mujahidi lisanul faida shi ne Sheikh Mas'ud wanda muka san shi da Mudibo ya karanta mana littafi mai albarka dun magaganu da aka zuba cikin taliya da aje taliyan kawai aka karanta wallahi ya ishe mu saboda shi mai tarihin shi ya fara da tafani a tuwar rabi'i muna farin ciki muna murna da watan rabi'i wata da Shehu Ibrahim yake hali'an li Ibrahima la hilaluhu yake hilalun badalin nadirin jamaluhu yake hilalun rabi'in ja'a fihi muhammadan me yaso mana fatan mallal albusra wa amana walu farin ciki ya tabbata ga Ibrahim ya wata rabiul awal in ya saya Shehu Ibrahim in ka ganshi akan sabah fulla akan sabah takalme yana yawon hidima duyufar rahman bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke zuwa maulidi haka maulana Shehu Abdullahi mai Kano ka ganshi da korgen leda singlet ya fito yana tabbatar baki sun sha ko sun yi kai so sun yi wanka abinda maulana Shehu Abdullahi mai Kano kenan yana hidiman baki don albarkan mai abun saboda shi muka duba karshen litafin na iyayiwa kowa mu addu'a masu dadin kai ba masu mugun kai ba addu'a an cika da shi ne aka ce bijahi ya ilahi kafin din azliha ya Allah ina roƙonka ina tawassuli da kai ka gafarta wanda yi wannan littafi ka gafarta ma masa ba ni ka na mana wasma da kariha Allah ka yi wa rangwame duk wanda yake karanta wannan tahni'a domin girmamawa ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai sai anan ba ba Shehu Mudibo ba kawai sai yake walillahi hada wanda kuma aka gayyace su suka halarci a wannan wuri Allah ka yi musu abin da suke so amin ka gani me nake so in yi Ibrahim yas ni abin da nake so wa fihum nawaib tahri Allah ka isar musu dukkan su gaba daya mu shigo zamani wani kiwon maza ya zo bayana kira Ebola ya zo ma masallacin ba mu so mu shek hannun gona kaga masoyi baka son ka bashi hannu Ebola ka zo zai gaba sakarin kaga da wa'ibar tahari ke ni mu shi mun zabane dan suka su ko annoba da Hausa wake kira in ya sauko yana halakar da mutane dewa ya Allah ka isar wa masoya na ni Ibrahim yas na wa'ibar tahari mu shi mun zabane ma'afatihim kadira ta idar ala da ke cikin masibu fitina da ke ciki damuwa da ke ciki kasiya da ke ciki Allah ka mani maganin su shi yake ajib du'a ajib du'ahum ya Allah ka karbi addu'ar su ba na ce ka karbi addu'ar su ba annabi Nuhu ya yi kiran Allah rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyar keke rabbi in tazarhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara Allah bai karbi addu'a annabi Nuhu ba sai da karni daya shekara dari tab Allah ya karbi addu'a annabi Nuhu ni Ibrahim ya ba irin wannan addu'a nike so ba ka gani ajil ajil billazi talabu ka kake buta abun da kike so kike so duka kai musu ni ba don karfi na bane ba don iko na bane ba don ilimi na bane shike bijai ahmada albarkan wanda aka sa masa suna ahmad wanda fatiha ta yi daraja saboda muhammadar rasulullah fatiha ta zama farilla a cikin sallah saboda ahmad wanda shi Shehu Ibrahim yake muhammadu fidlul amdi
nan fi ina gayuhu la dan ariful irabi wa huwa fashihun alhamdu fatiha ta yi daraja albarkan ahmad ta zama tana farin la amma ta ba sallah albarkan ahmad albarkacin sa nake son ka biya bukatun masoyana yake ma ashabihi alhiyara tare da sahabban sa manya manya wanda Allah ya zabe su suka zauna da zababben manzo zababben annabi albarkacin su kai ma musu mutu kowa abin da yake so kenan in kaga kanka anan to Allah ya kawo ka ne don ka hadu ka ga mun da biyan bukata ba kan zo ne kuma ka yi kallo ka tashi ka tafi ba saboda shi irin wannan zama ana tawassuli ne don neman biyan bukatar ka zahiri da baci ne in aka yi haka wallahi za a ga biyan bukata albarkan babanmu Sheikh Suleiman Janna ne wanda yake shi ne sababiyan kiranmu nan mu zo mu kwashi gara ba sa mu koma da shi gida mu zo mu ci amfanin zamanmu mu koma da shi gida don alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da zatiya nuraniyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne da muannasi sunan macece saboda shi kake jin nubuwa nubuwa muannasi ne kuma saboda shi kake jin risala risala muannasi ne don me Sheikh Ibrahim yake fa innahu nabzratu hadha al-kawni iskana musala annabi shi ne irin nan da ake doki a suka in ka suka sai ganzan gani ya yi shiro in ya shiro zai baka musulun lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamar habbatin ambata sab'a salabil yake fi kulli sumbulatin ata habba wallahi yudaifu liman yasma wallahu kashul alim shine kwayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda Allah yake halattu Muhammadan min nuri wa halattu jami' al-halq min nuri Muhammadin ni na halaka annabi Muhammad da haske na ni Allah sannan sauran halittu gaba daya da hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na halike su saboda shi ka zo da siffar Muhammadu wannan siffar Muhammadun nan siffar bai shiga wuta saboda shi masu shiga wuta ana sake hadittus ne ko alele ko kare ko biri saboda shi aka shafi mutane annabi Musa wanda wannan samiriyun suka zama birori suka shiga daji saboda halittun su halittun Muhammadun nan Allah bai dubiya azaba kan Muhammadun nan saboda shi shehu yake wa askuru rabbi laysa sirri akhir ni na gode wa Allah asiri na sirri ala gado na da nayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abunda ya zama ba karara ba ne shehu yake maka tunda ba kwai kutubi a bayanka ashe duniya ta kai karshen ta an ba shi shige ba ya ga maka haka shi shige ne ba a wani ya shi shige akwai malami da yawa ya ga wa shi Ibrahim waka sheke da shi Ibrahim ya dinga zaman har ya tuna bi nasbihi shake walau kad badal aktab ko shi ga amala shi shehu yake kai kariya haka shehu shehu ga nan gani shehu ga nan gani shi wannan mai tuttuka amma shehu yake kai kariya walili sirraniyar nubuwa sirraniyar na risala baya mutuwa saboda shi shehu Ibrahim yake ni na kudowa Allah asiri da ba bakararra bane yake fa asgaru atba'i kunina fana'a ai kana da yara na sada su da Allah cirin gaba da yake fada fida da ake kira kila wai Allah ya bazu Allah ya zama fili Allah ko mana gane sa an baka gane sa gashi gashi abinda ake kira faida kenan da abinda ake wahala sannan a samu halawa guda yau ana din Sheikh Ibrahim ya halbe ka in ya kalle ka da kallon sannan sai mutum ya fadi sai ya hamsa la ilaha illallah mutanen Mauritania sun kira Sheikh Ibrahim suna masalan fiqhiyya
azaba al'adan Sheikh Ibrahim in yana magana zaka ji yana cewa wa magana sa kenan wai haka nan ne haka yake Sheikh Ibrahim haka yake mutum yana jin bayanin Sheikh Ibrahim sai Sheikh Ibrahim ya ji kara mutum ya tuma yayi salle ya fadi yana la ilaha illallah la ilaha illallah wa ya sa da shi da Allah Sheikh Ibrahim ana gore Sheikh Ibrahim yazo zai musu sannun ku da aiki yake sannun ku da aiki akwai kwazon sugo ruwa da yake kwanci sai Sheikh yake duk wanda yake son ya ga Allah ya tsaye shi ruwan bai barhama malam aka ruga ana gudu in ruwan ya shiga bakinka wallahi kamin ka gane ashe zatin Allah ya narka a cikin ruwan ruwan ya zama wuta duk wanda ya taba wuta wallahi ya san ya taba wani abu in ruwan ya dandane har sai ka shiga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah saboda shi Sheikh Ibrahim ce wali fi hubbihi zafratun min ba'd zafratin shi Sheikh Ibrahim al'adan sa zaka ji yana kin in yake nan to yana hadiya ababa da zai amayo shi duniyan ga wallahi da ba zaman mu ke gaba watan yaran Senegalawa suna son kwaikwayo da manya sai kaga wani ya doki madubi sai ya duba ko a foto Sheikh Ibrahim ya sa madubi sai ya ja abun haka kan hanshin shi sai yaro kaga yaro ya doki madubi ya sa sai ya ja sai ce lumba mai yake wa wani ya kamata mu kace kai kamata Sheikh Ibrahim yake lumba mai sai yo bai da kana ke kai ni Sheikh Ibrahim rayuwar Sheikh da jiwo jin dare sa murna saka ke yana kamata Sheikh Ibrahim saboda shi yaro bai san Sheikh Ibrahim na bayan sa ba shi yana tafiya yake Sheikh yake logis yake mai ka gani yake da masurak yake wallahi na koshi ne ki haka gane haka gane baka ga komai ba ka koshi ne na sai ba ko wannan gado ne na maulana Musa Abdullahi mai Kano dan wuri yayi wuri sai ka ga yake ana hada ya kai ani da za a mayo su mun haka lafiya ana da gona kan halarai saboda shin maulana Musa Ibrahim wannan zafi ya doki ya mai da shi injection yayi wa Sheikh Abdullahi Ahmad mai kallo wani sa zafi ne malam sai da zafi ya ce kai gari in ba da zafi ba wallahi an barka baya waliyai suna musabaka a cikin halara in kai wasa ko da janjani ne waliyi zai shiga gaban ka saboda shi shugo yake wazo yamtu fi hadir zamani wa inna ni fi giratin mimman yarumu muhammadan sai ke walakin ni jallaitu qabla shimajihim wa katibtu tafridan qurun bi ahmada dan ya wajim la wa idhu al-abd yusu malikihi fa tawu yaminul kauni ahmadan mushwada yake lokacin da ba kowa ni kawai ni ne muhammadu sai ka ganna jin dadi amma yanzu lokaci ya kai na ga ko wasu mazaje sun tashi suna gogoriyo da ni Ibrahim yas wasu ma suna da'awar son annabi Muhammad amma ni na ga ya musu yace lahi ni ina kishi ba in ga maka fa asartu hubbal mustafa dole gairiki walau ummu kulsum min awalau kana maryama ummu kulsum dana na maryam mata ne na Sheikh Ibrahim yas mutum da yake maka yana so annabi fiya da matansa ke da kika kasan an kai matuka yace ni nafi na zabi son annabi Muhammad ko da ummu kulsum ne ko na na maryam saboda shi in ka saboda da son ummu kulsum da na maryam an waye gari wani abu ya shiga tsakanin ku shekarar samami ya gama ku aure wallahi ina da na sani ba aure ki ba saboda wani abu an ya mushi an dan girgiza gira an girgiza shi haka shi ya mushe ya rikike a ce wallahi ina da na sani ba mu yi ni ba san ma me yasa na aure ki ba kai ka sani soyayya ya sa ka aure ta ina ga ya maka haka Sheikh Ibrahim yake in ka so annabi Muhammadan wa in sa'aluni
الحديث بن والحديث جواب رسول الله دين وجد هناك تنبيني وعليه وسعيلاني إبراهيم يس وعليه وصحبي وعليك بورتزا شكاجي أمشي أنا باك عمشي ميردي أنا باك عمشي كيوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم شين وسعيل إبراهيم يس كاغني sai ke mu kursuma tsananan maryam duka sai ya saka su cikin soyayyar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yake walakin da ni ba zan damu kaina ba ni ibrahim annas ni ban ga wani ba ba na miji walakin da ni jallaitu ni na diga yesu na musu bintin kau kamar shi ba ke kasabu sauki da ake ki rigaya fariyata na fa yake kokodiyo suna ko ana kwana suna rasa bace suna mujahidi suna kokari don su ma ake so riski kafin nan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne yake walakin na tallaitu kabla shibakin ni wa kasnatu tawhidan wannan shekara karni uku da annabi yake duk wanda ya riski karni uku kamar yayi zama da ni ni ibrahim yas ne nayi kokari na kokarta na zo gani ma ga annabi muhammadin walau sawaruni fil hakikati lam yarau shi wasa shi mahbubin kike na tabatau da za su شعر الرجب مولود خير الخطب لا عجب مولود خير الخطب لا عجب لا عجب الله فارسو إمام لشوقي واحد Allah ya karba to zafi ne kagan mu wata mace gine in muka fara to muna ta tafiya ni ban gaida mutane ma na gama ba shi na riga na kare maudu'i na ka gani ko wata mace gine mu fara yin gina zafi ne muna ta tafiya saboda shi gaban abdan ba ban ne riki ne akun ni mazauni halifa sheikh muhammad al-baqi gashi ne yana zaune hakanan kuma majmu'ul bahraini babu shari'ati wal hakika الشيخ محمد المتوكل وانا مو كسان شي ده جوجل عايزين اقول ايه هو ده ليه يا شيخ عبد الله بي كانوا كده سون كما كان على ايده سوكا كاو مدو ماشي ايه بقى بتو باودا بقى ايه اللي مني بتو ايه اللي مني ان جرا هو انا قالوا ايه اللي كاي ايه اللي ايه كاغني اكون ايه سا ابن المتوكل اللي هاجي كده ابن كاشم شي ده سركي ني kullum ya hau doki in ya hau doki ya yi aro sai ya tambi matarsa ya kike gani kullum sai matarsa ke wallahi bai gida kana da kyau wadana ya yi aro ya hau doki ya tambi matan ya kike gani sai matan ta ce wallahi ni na ga doki ne kan doki kawai na ga doki kan doki mutumin da baka da ilimi ka hau doki ba doki kan doki ba mallan ya tada hankalin ibnu kashim sai ya ce zai yi almajiri imam shafi'i ne ya ce zai yi ilimi ya yi ilimin na hali ya zo yana goga da malamin sa in yayi magana imam shafi'i suka yi magana sai an auna maganar a ga wane ne ya gani ya kamata a dauka a yi aiki da shi to kaga ilimi kenan amma ba haka washe ka waye gari doki hau masallin hu min taurata suma lam ya'miluha kama suri hiriri ya'milu asfara wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mun gode sayyidi Abubakar Allah isaka maka da hairi Allah sa mu samu shi kake yi ba Allah kiyaye Allah kiyaye ba ina wannan misali jama'a ku mini gafara mutum ni na station body mashayin giya mazinaci ga giya ga wi ga kwaduka ga aikin asha
shi ya samu malami ya mai gargadi su kamar su sai jihu ba su ko da miji hanyar islama da tayyukan tijaniya shi sho ko zo zawuya ya zo zawuya shi iske liman kwana da guduwan shi da ya sani su ba lalata ya tare ta kwana yana lalata da shi kuma ga su ta kusa da shi na ka ba da naka ta shi abin da ake gani da mukaddam na ashe ba shi bane ashe wani riga da bane in ya zo masallaci na umbina ko bejin ne na dukkan abin da ya faru nan tun daga farko har ƙarshe yana daga cikin hikimar nan na Ibrahim ibn Abdullah Zahid al-Faida saboda shi wa bil Mustafa baraka da dare bazar mazaje ta bar marmu yawa kai amma Allah ya mai manta mana masha Allah muna kwai ne ka zo ka ba mu zikirin yau kwai ne ka ga ku sa zikirin yau.